dole ne al'ummar da take so ta ci gaba sai ta haɗa ilimin addini da ilimin zamani dinnan. Shi yasa ma gwamnatin baya ta Jonathan dan ƙara maimaitawa ta yi makarantu 157 domin a haɗa ilimukan guda biyu. Wanda yake so ya taimaki almajirai ya rushe wayancan makarantu ai kamata ai ya ƙara. 'Yan Najeriya ne. Amma su yi nan wannan jiha ta kore su, su yi nan wannan jiha ta kore su, su yi nan wannan jiha ta kore su. Cikinsu wani yana ɗauke da 60 wahayin da aka yi wa annabi gaba ɗaya yana zuciyarsa. Domin alƙur'ani ba wai a kayi ke ba a zuciyarki, bal huwa ayatin bayyinatin fi suduril ladina utul ilma. Yaran nan da ake wa wulakancin nan suna ɗauke da 60 wasunsu. Kai tsarin mulkin ma na ƙasar 320 sashe 320 kacal baka haddace ba. Amma su wahayin annabi gaba ɗaya da aka yi mai ƙur'anin yana zuciyarsu sun haddace shi. Wasunsu ma rubutawa suke a inda aka kejin da aka sa su in ka ba su takardu farare da tawada da alƙalami za su rina takardu mai da shi ƙur'ani. A ce wannan su ne abin wulaƙantawa sannan ƙasa ta zauna lafiya? Allah ya kiyaye. Na'am. Wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru wazratun wizra ukhra ila summa ila rabbikum marji'ukum. To kaji. Kowa yayi abin da ya ga dama, wanda ya ga dama ya gode wa Allah, ya gode wa Allah ta hanyar samun tauhidi, ta hanyar yin aiki na ƙwarai. Wanda ya ga dama kuma ya butulcewa Ubangiji ta hanyar yin kafirci, in kuma cikin gida ne ta hanyar yin saɓan Allah da ƙin bin dokokin Ubangiji. To duk gaba ɗaya dai ku sani sun mai larabikun marji'ukum. Haka nan shugaban da ya ga dama ya sauƙaƙawa jama'arsa ta yi walwala, da wanda kuma ya zaɓi ya ƙuntata musu, kowa ya abin da ya ga dama gaba ɗaya dai za a dawo. Da wanda shugaban da ya yalwata da shugaban da bai yalwata ba dukkansu sai an shuka su a ƙasa, kowa sai ya koma ga Allah. Wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, kuma daga ba ubangiji ya baku labarin abinda kuka kasance ta'malun. Kaga bai ce fa yunabbiukum bima kuntum amilu ba ko amiltum. Fa yunabbiukum bima kuntum amiltum bai faɗi haka ba, ko bai ce amilu abin da suka aikata ko amiltun abin da kuka aikata, sai ya ce ta'malun abin da kuka aikata. Domin shi mugu koyaushe abin shi ba ɗaya ba ne. Kuna cin addu'a Allah ya kare ku daga kaza da ya fara sai bullo da nan, kuna cikin nan ya bullo da nan. Kamar corona nan tuni ba an yi wata corona ba ta ci mutane ba, wata corona ta ci rauna, wanda suna da rawani corona ta zo ta cinye rawanin. Akwai corona ta cinye rumfuna, akwai corona ta cinye ma'aikatu, yanzu ga corona almajiri take ci. So din da ka bullo suna na corona. Watan Disamba shekara 2015 ba corona a ɗaya daga cikin manyan garuruwan Najeriya ba a nan arewa ta cinye akalla, corona ita ta faɗi cewa ta binne mutum 347.